sana'a ba za a min gori ba. Duk kokarin da nake na gana da tsaftace sana'ata, amma wa'yansu akan ra'ayinsu sai fa sun bata ta. Na tabbatar da sana'ar mu tana da alkhairinta, suna batun mai waka in ba mai kuɗi ne shi ba. Akan batun da suke yi ni fa abin na bata bani, sun dauke daga mai waka ba daraja kamar shaidani. Mu da yanke hukunci kan mu faɗa mu dinka tunani, ba wanda ya san karshen sakar mu cire tsammani. Cece kucin da ake wai sai mun tashi za mu yi aure, maganganu ai tabin mu da shi mun zam kamar wasu bare. Mun yi daban a musulmai babu bambancin yare, wa'yansu sun ɗauki mai waka kamar shanun ware. Mu ma musulmai ne kamar yadda kowannen ku yake ji, sannan muna da iyayenmu mun zarce 'ya'yan kaji. Aure na sunna sun kai karku mai da mu wasu gurji, sun ba mu kyakkyawan tarbiyya zantukan mu sanaji. Dukan abin da za mu faɗi shi kun ga dole mu tauna, da ilimin da ilahu ya ba mu yan uwa mu tunana. Ba za na zabi da mutunci na ba ko da neman suna, hakan gana sa a zuciyar rabu na shiga da murana. Mahaifiyata na shaida mini in ji tsoron Allah, komai nake yi da zarar an yi kira na je na yi sallah, domin ita ce kan gaba kun san babu kila wakala, sannan jikina yana da ƙarfi cikinsa babu kasala. Suka ce mu je mu karatu mu ilimi hada da sana'a, mu tsaftace harshen mu komai zamiyo shi a sa'a. Ita tarbiya ita ce ke sanya mutum ya gyara ɗabi'a, mai hali mai kyau lallai ya samu babban sa'a. Muna ganin ikon Allah a rayuwar da ake yi, abin faɗa ba shi kankanta kiwar mutum yau ake yi. Kana ta wurɗa da al'umma fa ba ka gane masoyi, da san abin duniya wasu 'ya'yan an ka bai wa barayi. Akwai haram da halali a dukkan nau'ikan aikinmu, kowanne sana'a akwai shi da illa kar ku gana mu. Hata makarantu akwai bata gari jinsu mu, 'yan kasuwa da suna a ciki don Allah kar ku raba mu. A zuciyar mai nufin haka na rasa mai yake da dana su, wai hasada ce ko fakiyayya ba ka gane nufin su. Rabi ya yarje maka sai ka zama ko ba a so, na tabbata shirya na gun Allah ko ba a faɗi ba. Ni na kula da skedi mai waka zan hutawa, baiwar da ilahu ya bani gare shi ne godewa. Ɗaukaka da kuɗi da na roƙa a kansu ban kosawa, da lokaci ya zo mana tilas za a yi ganewa. Ba zan ci da addini ba, ba zan biya mai shirka ba, ba zan zama mai sata ba, ne ba zan yi ci da ceto ku ba. Ga manya ba zan raini ba, tunani na bai canza ba. Ya Allah samu mu dace don ba za mu iya ba.